idan kika ga kina salloli 5 a jam'i to alama ce ta cewa kina da tarbiyya, da sallah zaki auna kanki. Amma kika ga kina qada'i ko kina ramuwa ko kina makara ko za a kira sallah biki tashi kin yi ba, to kina da babban matsala. Kuma duk tsafin da aka miki sai ya kama ki, domin sallah ce take ba mutum kariya daga tsafi. Idan ba kya sallah akan lokaci, duk makiyinki in ya saki gaba sai ya kai ki, sai ya gama da ki. Saboda sallah ita ce Allah ta'ala. Ina waɗanda suke bacci ba sa iya sallar tahajjudi? Ina waɗanda suke kwanciya a gidajensu su kwana suna kallo amma ba za su iya tashi su je masallaci a yi tahajjud da su ba? Ina wanda ba sa iya tashin iyalinsu suna kwanciya suna bacci? Bacci kake yi? Wallahi akwai dogon bacci a gabanka a kabari. Yau wasu suna kwance a kabarin nan shekara 1000 suna kwance ba juyi. Ashe idan bacci za ka yi ya kamata ka sani akwai dogon bacci a gaban. Za su tashe ka. Annabi ya ce ana binne mutum, ana sa masa ƙasar ƙarshe za a dawo mai da ransa. Hatta innahu la yasma'a qar'a ni'alihim. Wallahi har ƙaran takalman mutanen da suka kai shi sai ya ji ƙaran takalman su. Zaka ji shashaf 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 ana kana ji Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kaza kana ji, amma wallahi baka saka tashi ba. Mala'iku za su tashi su zaunar da kai a wannan kabari. Ijlis, zauna, man rabbuka. Mafi muhimmancin saƙon da nake so mu ɗauka don Allah shine gaba ɗayanmu mu yi ƙoƙari mu gaya za mu yi, mu zama ambasadoji na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu zama wakilai na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam a farko cikin haɗa kan al'ummansa sallallahu alaihi wa sallam. Ya za ka yi ka rage ka rage faɗin ramin saɓani da rikici. In an ce saɓani ba saɓani al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wasu daga cikin mutane sun riga sun sha giya ta ƙungiyanci, ba ka da magani ga cutansu, ba ka da abin da za ka iya da su. Ko cewa kai la ilaha illallah sai sun ce ƙarya yake yi, in ka lura da alaman tambaya ya faɗi magana, bai shaida ba, ƙarya yake yi. So ba abin da za ka yi. To wannan kuma suna nan a kowace ƙungiya, ba wai sun taƙaita da wata ƙungiya ce ban da wata ba, suna nan cikin kowane tsawa'if. Mutane suna wannan tsa'ifan, duk abin da ɗan wancan tsa'ifan zai yi sai sun munanta fassara akan wannan aikin nasa. Wasu suna wannan ɗa'ifan, duk abin da ɗaya ɗa'ifan zai yi sai sun munanta fassara, sai sun ƙoƙarin munanta ma'anan wannan abin. To wannan cutansu ba mu da maganinsa, amma wanda su kansan nan bata kama su ba, to mu yi ƙoƙari mu cice su. Sannan mu guji abin da malamai ke kira al'irhabul fikri. Ra'ayina ne gaskiya, duk ra'ayi saɓanin wannan ɓata ne, duk abin da yake ya saɓa da abin da nake kai ɓata ne, ba daidai ba ne. Wannan yana da haɗari. Sannan galiban masu irin wannan za ka ga su za su sana'anta fahimta a cikin ƙwaƙwalwansu, za su ƙirƙire ta, su jingina ma abokin husumansu, ai kaza ne matsayinsa, kaza ne fahimtansa. Alhali da yawa idan ka sami masu saɓani biyu, fahimta na misali in kaddara ni ne nake saɓani da wani mutum, to fahimta na akan matsayinsa ba shine ainihin shi fahimtansa da wannan matsalan ba. Ni ne nake fahimtan yana fahimtan wani abu, yasa nake faɗa da shi saboda wannan fahimtan da nake zaton shine fahimtansa. Amma a hakika dan da yawa zaka ji an ce ga yanan a littafi malamin ku ya ce kaza, wanda idan mutum yana faɗin wannan sai ka tsaya kana kallon shi kana mamaki, yanzu dama shi a tunaninsa abin da ake nufi kenan da wannan maganar, shi dama abin da ya fahimta kenan. A canjin shugaba shine canji ba. Idan za mu canza shugabanni 100 amma mu canza halayenmu ba za mu ga canji ba. Wannan kuma faɗar Allah ce. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
ba wai har sai sun canza shugabanni ba, har sai sun canza kawunansu, haka Allah ya ce. Ka wayi gari kana yakar wanda ya taimake ka, ka wayi gari kana fada da shugabanka, kana fada da mai gidanka, kana fada da ubanka ko kana fada da mahaifiyarka ko yayanka ko kuma wanda ya yi maka manni, yake da manni akan ka ya taimake ka. So wannan ba ɗabi'a ce ta kwarai ba. Wallahi duk wanda ya maka mutunci to ya kamata ka kiyaye wannan mutuncin duk abin da ka zama, kuma duk abin da ya shiga tsakanin